Sunana kuma Dr. Awal Abdullahi Aliyu, shugaban gamayar kungiyoyin arewacin Najeriya da ake kira Northern Consensus Movement. To hakika wannan al'amari mu dai musamman duk inda dan arewa yake idan aka yi magana da ta shafi kidnapping garkuwa da mutane abu ne wanda yake tsoratarwa yake fadar da gaban duk dan arewa. To yau sai gashi a ce shi wannan Evans din nan da shi da abokin ta'addancin shi a ce a laifukan da suka aikata na sace-sacen al'umma da garkuwa da su da suka yi da kuma kuɗin fansa da aka karba da wanda akwai shaida zahirin cewa wasu daga cikin mutanen nan an kashe su sun mutu iyalansu kuma suna nan a raye a ce hukuncin da aka yanke musu shine shekara 21 wanda idan da ka dauka wata kasa ce wadda ba Najeriya ba ka dauki kasashe irin su China irin su North Korea irin su South Korea irin su Japan su Singapore mutumin da ya kace irin wannan laifin an san irin hukuncin da ake mishi jini da jini ne kai da kai idan ka yi sanadiyar rasuwar wani wannan kai ma ya zama to sanadiyar da zai sa a kashe ka a hukumance amma sai aka yi masa daurin shekara 21 to ba ma wannan kawai ba mutumin nan idan ka ganshi bai kama da wani mutumin da shike ya aikata laifi ko kuma wani mutumin da shike zaune a cikin wani yanayi na matsatsi a ce yana gidan yari ne kusan shekara 3 ko 4 kafin yanke hukuncin nan amma in ka ganshi za a ga haske yake za a ga yana sheki za a ganshi yayi jajawur a koshe babu wata alamar damuwa ko dugun zuma ko tashin hankali a tare da shi wannan al'amari ne abin dubawa abin da ya kamata a ce an mai da hankali a kai mutumin ta da ya sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma kuma an same shi da laifin aikata wannan wanda shine yasa har kotu ta yi mishi wannan hukunci na ɗaurin shekara 21 shi da abokin aikata laifin shi amma kuma a ce wai abin da za a iya ma mutumin da ya irin wannan kenan ya ake tunanin iyalai da yan uwa na waɗanda suka aikata wannan laifin za su ji ko za su kalli irin wannan hukunci hakika wannan abun yana da ban takaici kwarai da gaske